yan uwana musulmi, akwai abin da yake ta faruwa yanzu a kasar nan bayan wannan tsaye da aka yi dan kare annabi, dan kare martabar annabi. Mutane sun yi kuka, sun zubar da hawaye, an je wa gwamnati, an yi zama da su gwamnatin Kano, an kira federal, an gaya musu ga wani bala'i da ya tunkaro mu a Kano, dole sai gwamnati ta sa hannu saboda a murkushe wannan barnar, saboda zai iya jawo bala'i da tashin hankali da rashin zaman lafiya. Allah ya jarrabe mu Kano, ana son annabi a Kano, duk duniya ta san ana son manzon Allah. To amma abin mamaki a duk Najeriya, duk arewa, kuma duk Afirka gabaki daya, babu kuma garin da aka samu ake ta samun hari da ake kai manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin bakin ciki sai ya rinka fitowa daga bakin waɗanda suke cewa suna son annabi. To wata dabara kenan aka yi, sai aka shiga rigar son annabi, kuma sai ake cin mutuncin annabi. A yaƙi sunnar manzon Allah, ai fada da ita, kuma a yaƙi masu ƙoƙarin kira akan sunna. Yanzu ko ƙarya mutum yake yace yana son annabi, ko yana kira akan sunnar manzon Allah, ai ya kamata ka tsaya ka saurare shi, ka tabbatar da ƙaryarsa kafin kai masa abin da za ka yi masa. So amma abubuwa sun faru bayan an yi wannan muƙabala, sai ga wani malami ko wani limami daga cikin limaman Abuja, limaman Central Mosque na Abuja, ya shahara da duk lokacin da malamai na sunna suka yi wani bayani da ya shafi sunna, sai ya yi bita da kulle, sai ya fito ya yi suka a kan abu. Tarihi ya tabbatar duk lokacin da aka samu waɗanda suka taɓa annabi a nan Kano da wajen Kano, wallahi mutumin nan sai ya fito ya yi wata magana, ko a fili, ko a ɓoye, ko ta waya, ko kuma ya zauna a gidansa ya yi bidiyo, ko kuma ya zauna a majalisinsa, sai ya soki waɗanda suka kare annabin nan, sai ya soki waɗanda suka kare sunnan nan, saboda bala'in ƙiyayya da gaba da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi ne mutumin da aka yi ta yaɗawa kwanaki da hotonsa da komai da bidiyonsa, yana faɗan cewa ƙasar Saudiya mutane ne da suke da'awa ko suke kira akan ta'addanci da taimakon da'awar ta'addanci, sun caccanje hadisan manzon Allah, an wanke hadisai, an cire su, an yi kaza da sauransu. Muka yi masa raddi, muka maida masa martani, ba a ƙare ba. Kwanaki nan wasu yara suka zagi annabi, aka kai su police station, aka kai su ga hukuma, za a ɗau mataki akan su. Sai da ya yi magana, sai da ya bi yana ta buge-bugen waya, bai san duk mun sani ba, muna da sautinka wallahi, kuma muna sanar da duk abin da kake yi. Abin bakin ciki a ce limami a Central Mosque a Abuja ya fito yana yaƙar sunna, yana faɗa da sunna. Gwamnati me kike yi, ba za a duba sha'anin wannan mutumin ba. Masallaci ne wanda yake nitar masallaci na kowa, yaya za a yi amfani da wannan kudura? Ana yaƙar addinin Allah, ana yaƙar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana amfani da wannan kudura ta limanci da yake yi, yana fitowa yana magana. Yanzu hatta wannan tsan da aka yi, abun mamaki mutumin nan, abun mamaki, amma ba mamaki, Allah shi yake bayyana gaskiya. Mutumin ne ya fito yana cewa shi wannan al'amari yana ganin ma farafa ganda ce, ba a yi adalci ba, abubuwa ne waɗanda ba a bi su yadda suka kamata ba, wannan mutumin ba faridda ya yi ba, ba ridda ba ne, ya kamata mutane su sani ba ridda ya yi ba. Kuma ya faɗa a cikin maganganunsa cewa shi fa bai saurari wannan abun ba, bai saurari maganganunsa ba, a duniya bai taɓa sauraransa ba ko na minti biyu, dan wannan abun ne ma da ya faru ya ji ana hayya hayya ya ɗan ji na minti biyu, zagin sahabbai ne kawai, zagin sahabbai ba kabira ba ne. Yana ta karanta abun, wai zan mutum fa, yana gaya mabiya zagin sahabbai fa ba faridda ba ne, zai iya zama ridda in kayi kaza, in kayi kaza, dan ya nuna mutane zagin sahabban kar a ɗauka wani tashin hankali ne. Abin mamaki, limami a Abuja, limami a Central Mosque, kuma annabi aka zaga. To tunda ka ce baka ji ba, to ya za ka yi comment akan abin da baka ji ba? Ya ce da ya ji maganganun da wannan zindiɗin ya yi, ya ce wai a faɗarsa, a faɗarsa fa, wai wanda ya mutu. To tunda ba za ka saurara ba, baka ji ba, kuma an ce maka annabi aka ci mutunci, annabi aka ci mutunci, muna da shi a kaset, muna da shi a bidiyo, muna da shi a audio. To me yasa za ka zo kai ka soki abun? Waɗanda suka kai shi ƙara, waɗanda suke masa raddi, suna da wata manufa ta su ta daban, ba ta musulunci ba. Suna da wasu, akwai siyasa a cikin wannan abin, akwai kaza, shi yana ganin shakiyanci ne kawai wannan abin. Wane ne, wane ne, waye? Subhanallah, hadhihi al-musiba, hadhihi al-musiba, annan bala'i ya Allah. So muna kira ga gwamnati, kamar yadda idan an yi abu da zai iya tayar da hankali, muna gaya muku gaskiya, wannan mutumin abin da yake yi fa ba zaman lafiya zai kawo ba.
wallahi da wani mutum ne ga magari haka can a gefe to da mun san irin raddin da zamu yi masa mai sauki amma yana amfani da babbar kujera ta limanci a central mosque masallacin mu na Najeriya gaba daya kuma yana yaƙa sunna tarihi ya nuna duk wanda ya zagi annabi ko ya ci mutunci annabi in dai an yi magana akai wallahi sai ya bute da kulle kuma ku lura da shi so muna baka shawara ka je ka saurari abin sai ka fito ka debo makamanka kai ma sai a zo a zauna da kai amma in baka saurara ba kai mana shiru tunda ka kama kanka ka ce baka saurara ba to dan me za ka yi comment ya zaka wautar da hankalin mutane ya zaka wautar da hankalin duniya ka ce baka saurara ba to me yasa zaka yi magana ka ce wai propaganda ce yanzu wannan abin da aka yi propaganda ne duk gashi a wayoyin ku shi da yayi abin an rutsa shi bai ce propaganda bane sai kai saboda me hikidi kin sunna kin ahlus sunna kin da'awat sunna kuma alhamdulillah ba malaman sunna kadai suka yi wannan ba a cikin wadanda aka yi zaman da su akwai wanda yake dan dariga tijjani amma duk mun yi ittifaki shek karibullah shugaba ne na kadiriyya tare muke da shi akan wannan aqida cewa bai yarda da shi ba to dan me yasa wani kuma zai fito da yawa a nan Kano akwai shehu an san shi tare muke da su akan wannan aqida ba su yarda ga cin mutuncin annabin nan ba da zagin sahabban nan ba to yaya wani zai fito daga Abuja daga masallaci yana amfani da kujerarsa yana wautar da hankalin mutane ba mu ji dadin wannan abu ba amma muna fatan ka gyara lafazinka kada ka barar da kimarka da darajarka tun wuri ka tsare girmanka ka tsare kimarka amma wallahi duk wanda yake kariya akan cin mutuncin annabi wallahi ba za mu kyale ba mu ma babu wata kujera wallahi da zamu daga mata kafa akan wannan abu babu ita kuma wannan aqidan mu ne kuma wannan akai muke rayuwa ku fito ku taimaki gaskiya to ina son annabi ka ce saboda tsaba kauna annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ka saurari abun ba kai gunda ma ka mutu akan ka saurari wannan abu to kuma sun yi kokari dan kare annabi kuma ka zo kana su kansu ka ce wai siyasa ake ka ce wai propaganda ake ka ce wai suna da wata manufa ce tafi kenan a kyale shi gara mai hukunci ka faɗa kowa ya ji duniya ta ji yara suna ta maka comment a Facebook wanda bai kai ya kawo ba ya zo gaya maka magana marar daɗi amma ba mamaki duk mutum da yake neman shuhura ko yake neman a san shi to sai ya nemo hanyar da kuma zai bi dama mutum ya yi kokari ya nemi a san shi akan bin annabi akan kare manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam amma muna kyautata maka zato muna fatan ka tuba ka gyara lafazinka amma in baka gyara ba to lalle ka saurara ko ka sa dalibin ka ya saurara maka debo littafanka daga Abuja da Katsina duk da ka zauna da ko ina ne ka zo a zauna da kai ko mu je santaran mu a je a zauna da kai ka kare abinda abin da ba muna kira ga federal government ta hada mana taro a central bank din da Tarabi Umar Lijiya ne yana nan Malam Kabiru Gobran bai yana nan mu je a hadu gaba ɗaya ai taro ka zo ka kare wannan abin da Abdul Jabbar ya faɗa baka ji ba bai kamata kai magana ba wala takfu ma laysa laka bihi ilmu inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah